الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد bayan haka ɗan uwa muna gabatar da sahihiyar godiya da dukkan wani dangi na yabo da jinjinawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci a wannan safiya ta ranar asabar a wannan majalisi namu mai albarka wanda muka masa suna muntadal muta'addibin domin ci gaba da karatuttukan mu na luga musamman daga cikin wannan littafi na al-maqamat maqamata Abu Muhammad Al-Qasim ibn Ali ibn Muhammad ibn Usman Al-Hariri Al-Basri rahimahullahu ta'ala a yau muna 26 ga watan Zulqa'ada hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya dace ma 25 ga watan 6 shekara ta 2022 darasi da ya gabata a wancan sati mun gama makama ta uku wadda ake kiranta da suna ad-dinariya wanda baituka na ƙarshe a cikin ta shine lokacin da Al-Harith ibn Hammam ya gane mutumin nasa shine Abu Zaid na birnin Saruja lokacin da ya ƙara masa dibi ya lura da shi cewa wannan gurgunci dai gurgunci ne wanda yake an yi shi saboda wani wayo da dubara dan a farauce abin da ke aljihun mutane to shine a wannan lokaci yake masa rarauka yake ce masa kaifar da aitul qazala yace me yasa kake da awar wato gurgunci yace masa wama misluka man hazala wanda ke wargi ba kwatancin ka bane kamar kai mutum mai daraja ka ringa abubuwa na wargi mi za a yi fastasarra bishruhu alladhi kana tajalla sakin fuskar sa da walwalar sa wanda ya bayyana ya fito fili wato sai ya buya thumma anshada hina walla lokacin da ya juya baya sai ya sabu waka yake bashi amsa a cikin waƙar yake cewa ta'arajtu la ragbatan fil araj walakin li aqra ababal faraj wa uliki ya habli ala gharibi wa asluka maslaka man qad maraj fa illa manil qawm qultu ziru fa laysa ala arjin min haraj yace ta'arajtu na yi gurgunci na dagangan la ragbatin fil arj yace ba dan kudai game da gurgunci mi zan yi da gurgunci yace walakin sani dai abinda ya kai ni zuwa yin gurgunci li aqra ababal faraj yace dan na kwankwasa kofar yayi duk wani kunci da ya same ni wa ulqiya habli ala gharibi yace dan haka na jefa igiya ta akan tuzo na ma'ana na kadi gaba na
me yabo yayi yabo mai zagi yayi zagi duk daya da wanda zai yi yabo da wanda zai kushe ni duk daya ban kula ba shine suke cewa fulanun alqa hablahu ala garibihi ma'ana mutumin da ya kadi gaban sa ba ruwan shi da sha'anin jama'a da wanda zai yabe shi da wanda zai zage shi duk daya shine sai ya ce wa asluka maslaka man qad maraj kuma danna shiga mashigar wato mutumin da ya gauraye lamarin sa aka kasa gane kansa an gane ko wannan kalima ta maraj ga ya can marajal baharaini yal taqiyan da kuma fadassa bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij shine yace wa asluka danna shiga maslaka man qad maraj wato mashigar mutumin da ya gauraye lamarin sa aka kasa gane manufar sa fa illa manil qawm yace in har jama'a suka zargi ni suka aibanta ni an gane ko ga ya can wa qala shaytanu lamma qudiya al amru inna allaha wa'adakum وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم تو شيني يجي فإلا من القوم إن هر جماعة سك زرجين سك أيبان تاني قلو تؤذيرو سينة چي دسو ككر بهم زرينا falaysa a'la a'rajin min haraj ai babu wani laifi wato ga wanda yake gurgu Allah ne ya fada laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun wala 'alal maridi haraj darasi na yau zamu tashi makama ta gaba qala al musannif rahimahullahu ta'ala al maqamatu rabi'a ad dimyatiya Malam Allah ya ji kansa na fada wannan makama ce ta hudu wadda aka danganta ta zuwa wani birni daga cikin biranen Masar wato shine birnin Dimyaq tsakanin Masar ta da birnin Dimyaq tafiya ce ta farsaki 30 kenan mil 90 in kilomita ne kenan kilomita 135 wanda ƙorama ta Nil tana tukakewa ne zuwa wato birnin Dimyaq wanda shi birnin Dimyaq yana gabar wato kogi wanda yake na Maliya an gane ko tsakanin shi kenan da Masar ta da tafiya ce ta kilomita 135 in mil ne kenan mil 90 in farsaki ne kenan farsaki 30 in burdi ne kenan burdi 7.5 qala akhbarana la qala akhbara al harith ibn hammam wato malan na fada al harith ibn hammam ya bada labari annahu qala shi yake fada وأنت إلى دمياط عام هياط ومياط مالن يچي نام ريتا كوكا چي نالبتا إزوا برنن دمياط عام هياط ومياط واتو شيكرا تين غبدا بايا كوكما كچي شيكرا تهدوا درغوا ko kuma kace shekara ta kuwa da tunkudar juna ma'ana kinaya ce game da yaƙe-yaƙe lafazin za'antu an ciro shi ne daga azza'an azza'an shine maraita ko kace labtawa kishiyar shi shine al-iqama kuma cikin suratul nahl ubangiji ta'ala na fada wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana وَجَعَلَ لَكُمْ مِنْ جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا تَسْتَخِفُّونَهَا يَوْمَ ظَعْنِكُمْ وَيَوْمَ إِقَامَتِكُمْ سَيَجِئُ وَأَنَا يَوْمَئِذٍ نِكَمْ أَوَنَّ اللُّكَجِ مَرْمُوقُ الرَّخَاءِ إِنَّ أَبِي يِمَا كَلَّنْ يَلْوَاتَ دُوكِيَا
labazin marmuk an ciro shi ne daga fadarsu ramaka yarmuku sai ka ce ramkan bi iskanil mim an gane ko shine ma'ana qaradibi mutunya qaradibin sa domin ya lura da abu ya gane shi amma in kama mimun kin fatha kace arramaku shine allahazatu alakhiratu qabla alwafa shine ake cewa wunjin rai karshen rayuwa kenan shine yace wa ana marmukur rakhai ina abin yi makallan yalwa ta dukiya ma'ana duk wanda ya ganni to ya gama wadaci maumukul ikhai ina abun suma ɗan uwantaka lafazin maumuk an ciro shi ne da daga fadarsu wamika yamiku sai ka ce wamkan an gane ko ko kuma mikatan masdar kin shine ma'ana wato su da kauna shine yace wa ana maumukul ikha wato ina abun suma ɗan uwantaka kasan su mutane a yau lamarin su ya canza in dai kana da to kowa fama yake ya kai dangane zuwa gare ka cewa kun hada kaka da shi ko da kakanka da kakan shi ƴan maza biyu suke ko ƴan mata biyu suke shi mai kudi dangin shi ba sa karewa kamar yadda wani malami yake fada wa taqaddama li ikhwanu fastama'u lahu wa ra'aytahu bainal wara muqtala mai kudi kenan shine yace maumukul ikhadi ina abun suma ɗan uwantaka kowa in ya ganni so yake a ce ni ɗan uwansa ne ashabu mabarifar faradi yace ina jan wato mayafi na yalwar dukiya lafazin ashabu ga yace yawma yushabuna finnari ala wujuhihim dhuqu massasaka lafazin maqarif jam'i ne na mudraf idan aka ce mudraf shine wato mayafi wanda yake mai zane jam'in sa kenan shine maqarif shine yace ashabu ina gudanar da maqarifar sara'i mayafi wanda yake na yalwar dukiya wa ajtali ma'arifar sarra kuma ina tsokacin fuskoki nail war dukiya ma'ana ina lura da waɗanda suke mawadata lafazin as-sarra ga yacan fadar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu ali imran alladhina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina laghayza wal-afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin shine yace wa ajtali ina tsokaci kar mu manta lafazin ajtali ya gabata tun a cikin makama ta biyu yake cewa wa ajtali zamani ya dalqal wajhi multami abdiya wa ajtali ina tsokacin ma'arifar sarra wato fuskoki waɗanda suke na yalwar dukiya yanzu anan kalmomi ne uku yazo mana da su gaba ɗayan su mutaradifati ne a wajen ma'ana lafazin arraha shine yalwa asara yalwa asara yalwa duka abu ne wanda yake da alaka da dukiya da wadata farafaqtu sahaban yace sai na abuci wasu abokai kadishaku asashikaki wanda tintini wato sun tsaga sandar sabawar hankali ma'ana duk wani sabani da duk wani ja'in ja da duk wata hayaniya sun gusar da ita daga tsakankaninsu abokai ne waɗanda suke masu haɗin kai shine yace kadishaku tintini sun tsaga asashikak wato sanda ta sabawar hankulla ashikaka ga yacin fa inta wallau fa inna mahum fi shiqaq sai yace wartaba'u afawi kalwifaki sun kwankwadi kwangi na dacewar ra'ayi wartaba'u sun kwankwadi afawi kalwifaki kwangi na dacewar ra'ayi lafazin afawi
jam'i ne na afwaq. Afwaq shi kuma jam'i ne na fuwaq ko kace fawaq ko kace fuwaq. Ga ya can wa ma yanzuru ha'ula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Idan aka ce fawaq shine kungi a Hausa. Ko kace fawaq ko kace faika. Nono da yake taruwa a cikin hantsa bayan tatsa ta farko zuwa tatsa ta biyu wannan shine ake kira kungi an gane ko kamar lokacin da Imrul Qais a cikin Mu'allaqasa yana siffanta wani gilgije wanda in ya zubar da ruwa zuwa jimawa hallo sai ruwa ya saki kecewa shine yake cewa wa adha yasuhul ma'a min kulli faikatin yakubu ala al-adhqani dawhal kana habali wa adha yasuhul ma'a min kulli faikatin yakubu ala al-adhqani dawhal kana habali to shine afawik kenan kungi jam'i ne na afwaq afwaq jam'i ne na fuwaq bi dhammil fa ko kuma kace fawaq kamar yadda yazo wa ma yanzuru ha'ula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq shine yace wartabu sun kwankwadi afawi kalwifaki kungi na dacewar ra'ayi ma'ana babu wani sabani tsakanin su shine malam yake fada hatta lahu ka asnanil mushdi filistiwa har suka bayyana yadda ka san hakuran macaji a wajen daidaita haka suke ka san shi macaji ba a taba yin wasu hakura su zarta wani wasu idan hakuri dai na macaji ya zarta sauran to kai ba zai caji ba ba yadda za a yi ya cazo dole sai sun yi daidai shine yace hatta lahu har suka bayyana ka asnanil mushdi filistiwa yadda ka san hakuran macaji wajen daidaituwa haka suke wa kan nafsil wahidati filti amil ahwa suka zamanto tamkar rai daya daya a wajen haduwar san zuciya an gane ko wa kan nafsil wahida suka zamanto tamkar wato rai daya daya filti amil ahwa a wajen wato haduwar san zuciya idan ya zamanto rai ce daya daya to kaga ai babu sabani game da abin da take so sai yace wa kunna ma azalika nasirun najaa muka kasance tare da haka wato muna tafiya tafiya wanda take mai gaggawa anan an shahi manut sai aka wanzar da naat ai wa kunna nasiru sayran naja muka kasance muna tafiya tafiya wanda take mai gaggawa wala narhalu yake fada ba ma daura sirdi illa kullu hauja sai a bayan dukkan wawanyar taguwa wala narhalu ba ma daura sirdi illa kullu hauja sai a bayan dukkan wata taguwa wadda take wawanya an ambace ta cewa wawanyar taguwa saboda saurinta a wajen tafiya domin lafazin hauja an ciro shi ne daga al-hawaj idan aka ce al-hawaj wauta kenan shine yace wala narhalu ba ma ba ma daura sirdi illa kullu hauja sai akan dukkan wawanyar taguwa wa idza nazalna manzilan idan muka sauka wani masauki aw waradna manhalan ko muka gangara wata mashaya ikhtalasna al-lubsa sai mu warce wato zama lafazin ikhtalasna min al-ikhtilas ne ga ya can a cikin hadisin Aisha Allah ikara mata yadda hadisin na cikin sahihul bukhari take cewa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ani lilitifati fi ssala fa qala huwa ikhtilasun yaktalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd aw kama qala manzon Allah yace ai warce ne da shaytani ke warcewa daga cikin sallar bawa an gane ku shine warci kenan shine ake kira ikhtilas ko kuma kace khulsa shine yace
wa idha nazalna manzilan, idan muka sauka wani masauki, aw radina manhalan, ko muka gangara wata mashaya, ikhtalasna lubsa, yace sai mu warce zama. Me yake nihi kinaya ce ma'ana ba ma tsawaita zama in har ma mun zauna, shine yace walam nudilil muksa, ba ma tsawaita zama in har ma mun zauna. Lafazin al-lubs ga yacen walabisu fi kahfihim 300 sinina wasdadu tis'a, ga yacen kuma labisina fiha ahqaba, ga yacen kuma wannan qala kam labista, qala labistu yawman aw ba'd yaw. Lafazin al-mukus ga yacen wa hal ataka hadithu Musa izra'a naran fa qala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabsin aw ajidu 'alan nari huda, ga yacen kuma makisina fihi abada, ga yacen kuma famakasa ghaira ba'id, shine yace walam nudilil muksa, yace ba ma tsawaita zama. Fa'anna lana imalur rikab, yace labtara umma si ya bujuru gare mu, fi laylatin a cikin wani dare, fatiyati shabab wato mi kuruciyar kuruciya. Fa anna lana imalur rikab, labtara umma si ya bujuru mana fi laylatin a cikin wani dare, fatiyati shabab wato mi kuruciyar yarinta. Lafazin anna shine bujurowa, kamar yadda yake fada fa anna lana sirbun ka annani ajahu azara dawarin fil mula'il muzayyali, fa anna lana sirbun ka annani ajahu azara dawarin fil mula'il muzayyali, shine yace imalur rikab labtara kuma ar-rikab ga yacen fama aujaftum alaihi min khailin wala rikab, rikab raqumi kenan. Me yake nihi da dare wanda yake mai kuruciyar yarinta, sai ya ce guda fiyatil ihab, wanda yake mai bakar fata. Lafazin gudafiya an ciro shi ne daga gudaf, idan aka ce gudaf shine bakin hankaka wanda ba shi da fari ko das a jikinsa, irin wannan bakin hankaka shine ake kira gudaf. Lafazin al ihab ita ce fata kafin ajimi, an gane ko, fata kafin ajimi sawa'an tadabbar da aka yanka ko ta mushe, kamar yadda hadisi ke cikin sahihu Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda yake fada, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na fada idza dubi gal ihabu faqad tahura. A riwaya ta ashabu sunan al-arba'a yace ayyuma ihabin dubiga faqad tahura, kuma ga hadisin maimuna halla akhadhtum ihabaha, wanda dabbar mushe ce za a kaita a jirji aya da manzon Allah yace halla akhadhtum ihabaha, wannan yana tabbatar mana lafazin ihab fata kafin ajimi sawa'an ta dabbar da aka yanka ko dabba wadda take mushe. To wannan dai kinaya ce yake wato game da dare ne wanda yake babu hasken wata, kenan farkon wata, an gane ku, lokacin wata bai fara yin haske ba, shine yake nihi da yace fa anna lana imalur rikabi law tara qumma, wato sai ya bujuro mana fi laylatin a cikin wani dare, fatiyati shababi mi kuruciyar yarinta guda fiyatil ihabi, wato mai bakar fata. Fa asraina yace sai muka tafi, lafazin fa asraina min al-isra ne, al-isra shine tafiyar dare, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sai yace fa asraina sai muka tafi, ila anna dallailu shababahu, har izuwa lokacin da dare wato ya kware kuruciyarsa, ko kace naba ya gusar da shababahu kuruciyarsa, wasalata subuhu khibabahu, asuba wato ta tube khibabahu kunshinsa. Me yake nihi kenan hasken asuba, ma'ana alfijir ya keto,
shine yace ila fa asraina muka tafi ila annabal lailu har zuwa lokacin da dare ya gusadda shababu hukuruciyarsa wasalata subuh asba ta tubi khibabahu watu kunshinsa fahina malalina sura a lokacin da muka kosa da tafiyar dare wa milina ilal kara muka karkata watu izuwa bacci an gane ko lafazin wa milina mimma la yamilu ne ga yacin walan tastati'u anta adilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili shine yace wa milina muka karkata ilal kara izuwa bacci sadafna ardam mukhaballatu sadafna ardam mukhaballatar ruba yace sai muka yi dace da wata kasa mai danshin jigawa sadafna sai muka yi dace da ardan wata kasa mukhaballatar ruba wato mai danshin jigawa lafazin arruba jam'i ne na rabuwa ga yacin fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa masalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kama sali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa atat ukulaha dhi'fay kuma ga yacin waja'ala nabna maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in lafazin kenan rabuwa shine ake fada jigawa kenan tudu tudu wanda yake na yashi shine yace sadafna sai muka yi dace da ardan wata kasa mukhaballatar ruba wato mai danshin jigawa mu'tallatas saba wato mai tattafsar iskar gabas ita ce kenan oxygen wanda ake shaka ita ce ake kira as-saba iskar da take fitowa daga gabas wanda take fitowa daga yamma sukan ce da ita ad-dabur mai fitowa daga kudu al-janub mai fitowa daga arewa ash-shamal ko kace ash-shamal ita kuma wanda ba ta da gaba kenan guguwa ita kuma suna kiranta annakaba annakaba iska kenan wanda take guguwa shine yace mu'tallatas saba wato mai tattafsar iskar gabas fatakhayyarnaha munaqan lil'is yace wannan kasa sai muka zabe ta a matsayin madurkusa ce ga bullar raƙumman mu al'is shine bullar raƙumma ma'ana fararen raƙumma shine wani yake cewa wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbul habibi wa ma ilayhi wusulu kal isi fil baydai yaqtulu hazama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu idan kace al-is bullar raqumma ko kuma kace a'ayas an gane ko a'ayas kamar yadda imrul qais yake fada yake cewa wa yaru ba yawmin qad aruhu murajjalan habiban ila libiyudil kawa'i bi amlasa yaruna ila sauti idha ma saminahu kama tarawi aydun ila sauti a ayasa yace wa yaruba yawmin yace kai can yace yini mai yawa kada aruhum rajalan yake cewa ina maraita a matsayin saurayi matashi kai a caje habiban ina abun kauna ila libiyudil kawa'ibi zuwa ƴan mata waɗanda suke farare kal al-kawa'ib wanda gaban su a tsaye yake amlasa wanda suke masu taushin fata yaruna ila sauti waɗanda suke razana in sun ji muryata kamatar awi aidun kamar yadda taguwa take razana ila sauti a ayasa zuwa murya amali idan kace is bullar raqumma ko kace a ayas shine sai yace wa mahabbal litta'ris muka zabu wannan kasa wato masauki ne litta'ris domin ririmi idan aka ce at-ta'ris shine ririmi me ake nihi da ririmi bacci na karshen dare wanda matafiyi yake ya da zango kafin kitowar al-fajr a kwanta ayi bacci a huta sai mu koma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cikin tafiya wanda aka yada zango
a wani jeji ya wakilta Bilal cewa ya yi musu dakon ketowar alfijir wanda shaidani yazo yana daddaba Bilal bacci ya dauke shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duk waɗanda suke cikin wannan ayari ba wanda ya falka sai bayan hudowar rana gumin rana shine ya tada su a takeice dai bacci na ƙarshen dare da matafi yake sauka yayi shine ake kira at-ta'ris kenan shine rurrumi a Hausa falamma halla halqalil lokacin da abokai wato suka sauka wannan ƙasa wahada abihal aqid wal gadid yace nasarin jama'a wal gadid wato da kukan raƙuma wahada abiha ya nutsu a wannan masauki wahada abihal aqid wal gadid al aqid shine nasari ko kace shunkuri an gane ku wanda mai bacci yake ya hana ku bacci ya dame ku yace wahada abihal aqid wato nasari na jama'a wal gadid da kukan raƙuma wahada abiha wato ya nutsu a wannan masauki lafazin algadid shine wato kukan raƙuma kamar yadda yake fada yagidu gadid albakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wa qad shagabtu fu'adaha kama shagafal manhu atar rajulu tali ayaqtuluni wal mashrafi mudaji'i wa masnunatun zurqun ka an yabi agwali wai tsinin mashin shi ne yanda ka san hakoran fatalwa wa ta ganin fatalwa shine yake cewa sami'tu sayyitan min ar-rijali sai na ji wani mai kogon murya daga cikin mazaje idan aka ce as-sayyid a Hausa shine mai kogon murya ko kuma ka ce mai kwarin murya shine jahawariyu saut yace sami'tu sayyitan sai na ji wani mai kogon murya min ar-rijali daga cikin mazaje a wannan masauki yaqulu li samirihi fi rihali yana fada wato ga abokin hirarsa a wannan masauki idan aka ce samir shine aboki amma wani abokin aboki wai wanda yake na firar dare an gane ko minas samar ne idan aka ce as-samar shine fira ta dare ga ya can fadar Allah subhanahu wa ta'ala mustakbirina bi samiran tahjurun yaqulu yana fada li samirihi ga abokin firarsa firrihali wato a masauki asalin kalima ta ar-rihal an ciro ta ne daga wannan jam'i ne na rahal idan aka ce rahal abinda ake labtawa akan raƙumi na kaya da sirdi gaba daya to shi yasa masauki na matafiya ake ambaton shi da wannan suna ake ce masa rihal me yasa duk lautin da yake kan raƙumi idan aka sauka sauke shi za a yi to sai aka dau wannan suna ake ambaton wurin da matafiya suke saukar rihal amma asalin rihal wato abinda ake lauta ma raqumi na kaya wa qala li fityani hij'alu bida'atuhum fi rihalihim idhan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un sai yake fada yace masa kaifa hukumu siratika ma ajilika wa jiratika wayaya hukuncin al'adar ka yake tare da mutanen zamaninka da makwabtanka idan aka ce jil shine jama'ar da ka tara zamani da su kaifa hukumu siratika yaya hukuncin al'adar ka yake ga yacin sanuiduha sirata halula ma ajilika tare da mutanen zamaninka wajiratika wato da makwabtanka faqala sai yake fada yake bashi amsa yace ar aljara walau jara yace ni kam ina kiyaye haƙƙin makwabci walau jara koda ya kauce gaskiya ya zalunce ni lafazin jara an ciro shi ne daga fadar su jara ya juru jawran idan aka ce aljawr shine almailu anil haqq kauce ma gaskiya wa ala allahi qasdus sabili wa minha ja'ir kuma ga yacin darfa yana fada ka anna hudujal maliki yati hudwatan khalaya safinin bin nawasi fi min dadi
adawliyatu aw min safin ibn yamin yajuru biha almallahu dawran wa yahtadi ash-shahid yajuru biha almallahu ay yamilu shine yace ar aljara yace ina kiyaye haƙƙin makwabci walau jara yace koda ya kauce ma gaskiya ya zalunce ni wa abdhulu alwisala ina bayar da sadar da zumunta ta liman sala wato ga dan uwan da yayi timbi a kaina min sala yasulu saulatan shine timbi asalin kalmar an ciro ta ne daga asyal asyal shine fada na mazajin raƙuma yanda amala zai buro ya fada ma dan uwansa shine amru ibn kulsum yake cewa wa kunna la aymanina idhal taqaina wa kana la aysarina banu abina fasalu saulatan fi man yalihim wasulna saulatan fi man yalina fa abu bin nihabi wa bis sabaya wa ubnan bil muluki musaffadina kenan sala yasulu saulatan shine yace wa abu zulul wisala ina bayar da sadar da zumunta ta liman sala yace ga dan uwan da yayi timbe a kaina wa ahtamilu alqaliba yace ina jure ma abuki akan duk abin da yayi min na ba daidai ba walau abda taqlida koda ya bayyana wato gaure lamarin sa in dai abuki ne yace ina jimre ma dukkan wani matsaloli da duk wata cutarwa da yake mu walau abda taqlida koda ya bayyanar da wato gaure lamarin sa sai yace wa awaddul hamima ina kaunar dan uwa mai jin zafin abin da ya same ni walau jarra'ani alhamima koda ya kunkuda mun ruwan zafi alhamim na farko shine aboki mai jin zafin abin da ya same ka wanda duk abin da ya same ka na rashin dadi shi ya saba shine ubangiji ta'ala yake fada a cikin suratul ma'arij wala yas'alu hamimun hamima alhamim na biyu wato shine ruwan zafi فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم غايتن كما الا حميما وغساقا شينه يچه ولو جرأني الحميم كودا يا كونكدا من روان زافي يچه واود الحميم انا قونر دان اوا ميجين زافين ابن دي ساميني ولو جرأني الحميم كودا يا كونكدا من روان زافي lafazin jarra'ani ga yacan min aljur'ani yatajarra'uhu wa la yakadu yusigu sai yace wa ufaddilu shafiqa ina fifita aboki mai tausaya mun ala shaqiqi akan dan uwa wanda yake na kutu da kutu uwa ɗaya uba ɗaya wa ufaddilu shafiqa ina fifita aboki mai tausaya mun ala shaqiqi akan dan uwa shaqiqi sai yace wa afilil ashiri ina cika zakka ga abokin hulda ta abokin mu'amala ta wa illam yukafi bil ashir koda bai sakauta mun da ɗaya daga cikin gomar kyautatawar da nayi masa an gane ko al ashir shine abokin hulda abokin mu'amala ga yacan wa ashiruhunna bil ma'ruf ga yacan kuma yakfurna al ashir Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayyana mana sababin abin da yasa mata suka fi kowa yawa a wuta manzo Allah yace li annahunna yakfurna al-ashira domin suna butulce ma abokin mu'amala abokin hulda shine miji sai yace wa astaqillu al-jazila lin-nazili ina ganin kankantar kakkaurar kyauta lin-nazili ga bakona kyauta ta musamman zan dauka dukiya mai yawa in bayar da ita ga bakona amma ina ganin kankantar ta wa astaqillul jazila ina ganin kankantar kakkaurar kyauta lin nazili ga bakona idan aka ce nazil shine bako idan aka ce nuzul abincin da ake shirya ma bako ga yacan fadar ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan da yake fada nuzulan min ghafurur rahim an gane ku nuzulan min ghafurur rahim
idan aka ce nazil kenan shine bako kamar yadda as-samau al-ibn adiya a cikin wakar sa yake cewa wama ukumidat narul lana duna tariqin wala dhammana fin nazilina nazilu wama ukumidat narul lana duna tariqin wala dhammana fin nazilina nazilu yace babu wani bako da ya taba zargin mu ya aibanta mu a cikin duk bakin da suke sauka mu kuma wuta ta abincin baki yace ba a taba buce ta ba wannan tukunya tana sauka wannan take hawa kaji kurama wama ukumidat narul lana duna tariqin wala dhammana fin nazilina nazilu in aka ce nazil shine bako nuzul kenan abincin da ake shirya ma bako kenan garar baki shine can cikin suratul safat adhalika khairun nuzulan am shajaratuz zaqqum kuma nuzulan min ghafurur rahim shine sai yace wa aqmuruz zamila wato ina lillide aboki bil jamili da kikkiawan mayafi ba a ce ma aboki zamil sai abokin da ake dora shi akan kuturi wanda in ka hau dabba kai ka goye shi ka haura kumi ka goye shi shine ake kiran shi radif kuma shine ake kiran shi zamil amma sai aka fada da kowa ma zamil ne zamili na ne kai kuma ko keke baka da shi an gane ko in aka ce zamil kenan abokin da ake goyo akan kuturi shine yace wa aqmuruz zamila ina lillibi aboki bil jamili da kikkiawan mayafi me yake nihi ma'ana ina yawaita kyautata ma aboki wa unazilu samiri yace abokin hirata ta dare ina saukar da shi manzilata amiri wato matsayin sarki na wa uhillu anisi me debe min kewa ina aje shi mahallar raisi matsayin shugabana an gane ko matsayin shugaba yake aje dukkan wani mai debe masa kewa sai yace wa udi ma'arifi awarifi wa udi ina bada awarifi kyautukana ma'arifi ga waɗanda suka san ni suka san darajata suka san matsayina lafazin awarif jami'i ne na arifa arifa kyauta kenan wa udiu ina bada awarifi kyautukana ma'arifi ga waɗanda suka san ni suka san darajata wa uli murafiki marafiki ina bayar da marafiki taimako na murafiki ga abokan tafiyata an gane ko minar rufqa ne in aka ce rufqa abokan tafiya kenan abokai waɗanda suke na bulaguro wa uli ina bada marafiki wato taimako na murafiki ga abokan tafiyata wa ulinu maqali lilqadi ina tafsasa fadata lilqadi ga makiyina ga yacan ma wanda aka rabbuka wa maqala wa ulinu ina tafsasa maqali fadata lilqadi wato ga makiyina wa udimu tas'ali anisali ina dawwamar da tambaya ta ga wanda ya manta da ni kwata kwata wanda ma baya tambaya ina wane yake min sala yasulune salwan wa salwata shine yace wa udimu tas'ali ina dawwamar da tambaya ta anisali ga wanda ya manta da ni wa arda ina gamsuwa billafa'i da tawayayyan abu minal wafa'i akan wanda yake cikakke idan aka kasa aka raba in aka bani tawayayye dangana nake na karba bana cewa sai an bani cikakke yadda aka ba kowa shine yace wa arda ina gamsuwa billafa'i da abu wanda yake tawayayye minal wafa'i akan wanda yake cikakke wa aqna'u ina dangana bi aqallil ajza'i da mafi karancin yanki yanki minal jaza'i game da sakayya idan dai sakauta mun za a yi to ko gunguntun abu in aka bani karba nake bana cewa sai an bani haƙƙi na gaba daya shine yace wa aqna'u ina dangana bi aqallil ajza'i da mafi karancin yanki yanki minal jaza'i wato game da sakamako wala atadhallamu bana kai kukan zalunci hina uzlamu lokacin da aka zalunce ni
angane ku juriya gare ni wala atazallamu bana kai kukan zalunci hina uzlamu a lokacin da aka zalunce ni wala anqamu bana daukan fansa walaula daga ni walaula daga ni al'arqam koda kumurcin miciji ya sare ni wala anqamu bana daukan fansa walaula daga ni al'arqamu yace koda kumurcin miciji ya sare ni ma'ana in dai aboki ne duk matukar cutar wanda yi mu to jurewa nake hakuri nake bana daukan fansa an gane ku ai la antakim ko kuma wala anqamu bana kyamar aboki duk cutar wanda yi mu shine yace walaula daga ni al'arqam koda kumurcin miciji ya sare ni ga ya can wa mana qamu minhum illa an yu'minu billahi al'aziz alhamid faqala lahu sahibuhu sai abokinsa yace masa wai ka ya bunayya yace mamakin ka nake ya kai dana inna ma yudannu bidbani ka san da cewa fa ana ruwa ni da abokin da ke ruwa da abutar abokinsa ma'ana duk abokin da yake ruwa da abutar da yake da kai baya so wani yayi tarayya da shi ya zama abokinka to kai ma kai ruwa da shi ka rike shi aboki duk abokin da ya rike ka so yake ka zamanto nashi shi kadai bai ya san wani yayi tarayya da shi da shi akan abotarka to kai ma ka rike shi a matsayin aboki na kwarai karka sake wani yazo yayi tarayya akan wannan abota shine inna ma yudannu bidhani ko kuma inna ma yudannu ka san da cewa ana ruwa bidhani wato da abu wanda yake mai tsada abu wanda yake na kwarai shine ake nan da shi ake boye shi lafazin abdanin shine marowaci ga ya can wa ma huwa alal gaibi bi gani shine yace inna ma yudannu ka san da cewa kadai ana yi ruwa bi gani wato da abokin da yake ruwa da abotar abokinsa kenan yadda yake ruwa baya son wani yayi tarayya da shi akan abotar da yake da kai to kai ma ka zamanto kana ruwa kar wani yayi tarayya da kai akan abotar da kuke da shi sai yace wa yunafas ana hamayya ayi takara ayi ja'inja a ta da kura fisamini game da abu wanda yake mai tsada an gane ku dan kayan banza bai kamata ba a ce mutane suna hamayya suna ja'inja akansa abinda ake yin hamayya akan shi sai abu wanda yake mai tsada shine yace wa yunafasu ana hamayya ayi ja'inja ayi takara a ta da kura fisamini game da abu wanda yake mai tsada mai kima shi yasa ai da yake aljanna abu ce mai tsada kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ala inna silatallahi galiya ala inna silatallahi aljanna ubangiji ta'ala da ya zanu wan ni'imar da ya shirya ma ɗan aljanna innal abrara lafi na'im ala al'araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk sai yace wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun masu hamayya su yi hamayya game da neman irin wannan ni'ima da aka ambata to amma duniya da yake kayan banza ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa manzo Allah yana zargi ne da kushewa yake cewa waɗanda suka gabace ku an buɗa musu duniya fatanafasuha suka ringa hamayya akan ta kamar yadda ku kuke hamayya akan ta yau ta halakar da su kamar yadda kuma in kuka sake halakar da ku za ta yi Allah ya kare mu kenan shine yace wa yunafasu ana hamayya ayi takara ayi ja'inja har ma a ta da kura fisamini game da abu wanda yake mai tsada sai yace lakin ana la'ati ghairul muwati ka san da cewa ni kam bana zuma duk wanda baya bani hadin kai duk mutumin da baya bani hadin kai yace ni bana zuwa gunsa bana je masa ana la'ati ghairul muwati ni bana zuma wanda baya bani hadin kai wala asimul ati bi mura'ati bana alamta al'ati
mi girman kai mi nuna isa da jiji da kai da takama bi mura'ati da kulata ma'ana duk wanda yake girman kai yana nuna isa da jiji da kai to ni bana alamta shi bi mura'ati da kulata ma'ana in ringa bibiyar shi ina kiwon shi ba ruwana da shi ya shiga sha'anin sa ni da shi tamkar an shuka dussa wala usafi yace bana tace kauna manya aba insafi ga wanda ke kin yi muna adalci duk wanda yake kin yi muna adalci yace bana tace kauna da shi bana tace kaunar sa wala usafi bana tace kauna manya aba insafi ga wanda yake adalci da ni ga yace yurduna kum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun ga yace wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun sai yace wala wahi bana yan uwantaka da man yuligil awahi wanda ke jefar da igiyoyi na wala wahi bana yan uwantaka da man yuligil awahi wanda ke jefar da igoyina me yake nihi da igoy ma'ana alƙawullan sa lafazin awahi jami'i ne na akhiya idan aka ce akhiya ita ce igiya wadda ake sawa a jigo ko mu ce a turki domin daure dabba an gane ko ko kuma wadda ake rami a cikin kasa sai a sanya dutse a danne sai a maida kasa in yaso a cikin ta kuma ake daure dabba shine ake kira akhiya jami'in sa ne kenan awaqi me yake nihi da awaqi anan alqawullana shine yace wala waqi bana antaka da mutuman man yuligil awaqi da wanda yake jefar da igoyina wala umali bana taimaka ma man yukayyibu amali mutumin da yake tabar da gurace gurace na wala ubali bana kula da biman sarama hibali da wanda ya yanke wato igiyata ma'ana wanda ya yanke alkawali na bana kula da shi shine yace wala ubali biman sarama hibali bana kula da mutumin da ya yanke igiya ta ma'ana ya yanke alƙawalina wala udari bana kyautata zama da man jahila miqdari mutumin da ya jahilci daraja ta ya shafi ya jahilci matsayina lafazun udari min almudara ne almudara ma'ana kyautata zama iya zama da jama'a wala udari bana kyautata zama da man jahila miqdari mutumin da ya jahilci daraja ta wala uudi zimami yace bana bada ragamata man yukfiru zimami ga wanda ke warware alƙawalina an gane ko la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma zimma alƙawali kenan yace wala uudi zimami bana bada ragamata bizai man yukfiru zimami ga wanda ke warware alƙawalina wala abzulu widadi li abdadi yace bana bada kaunata li abdadi ga kishiyoyi na sune makiyana lafazin abdadi jami'i ne na bid wala adu iadi yace bana dina kashidi da barazana lil muadi ga makiyina indai makiyi ne na wato bana dina yi masa kashidi da barazana shine yace wala adu iadi an gane ko min kenan au ada yuidu sai ka ce iadan wala ada ubana dina iadi kashidi da barazana lil muadi ga makiyina wala agrisul ayadi fi ardil aadi bana dasa ni'imumi na a kasar makiyana lafazin al ayadi jami'i ne na aidin aidin kuma jami'i ne na yad idan aka ce yad ni'ima aidin kenan ni'imomi al ayadi jam'un jami'i ne kamar yadda cinin yake fada was samaa banainaha bi aidin duk da cewa anan bi aidin ai bi quwwa shine ai al muawwila suke fassara fadar Allah subhanahu wa ta'ala bal yadahu mabsuubatani yunfiku kayfa yasha suka ce bal ni'imatahu domin lafazin yad a Hausa yana daukan wannan a Larabci yana daukan ma'anar ni'ima bal ni'imatahu malamai suka ce to ai ni'imar Allah ta wuce biyu tunda shi ya fada wa inta udu ni'imatallahi
la tuhusuha. Kuma in har kun ce bal ni'ima taho ake nihi anan to menene bambancin iblis wato da shi annabi adam an gane ku tunda Allah ya faɗa qala ya iblis mamana aka anta sujuda lima khalaqtu bi yadayya in ka ce bal ni'ima taho ake nihi to nan shi ma kuma menene bambanci iblis sai ya ce to ai ya ubangiji na nima ai da ni'imar ka ne ka halice to shine dai anan yace wala agrisul ayadi bana dasa ni'imomi na fi ardil aadi a kasar makiyana wala asmahu yace bana rangome bi muwasati da taimakona liman yafrahu bi masaati ga wanda ke farin ciki yake jin dadi game da abin da ke bakanta mun zuciya duk mutumin da yake farin ciki da abin da yake bakanta mun zuciya yace bana rangome game da taimakona bana taimaka masa wala araltifati ila man yashmatu bi wafati bana nuna waiwaye na zuwa ga mutumin da ke farin ciki yake murna bi wafati game da mutuwata an gane ko yashmatu yake farin ciki bi wafati game da mutuwata ga yacin tashmitul adis sanya farin ciki a zuciyar mai atishawa fadar da zaka ce masa yarhamukallah shine a can hadisi da bai inganta ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuzhiru shamatata li akhika fa yarhamuhu Allah wa yabtalika ga yacin kuma al-imamu shafi'i yana fada yake cewa wala turi lil aadi qad zullan fa inna shamatata al-aada bala'u ash-shamata kenan farin ciki game da abin da ya samu mutun na musiba shine kenan ake fada a Hausa chalama kenan shine yace wala araltifati bana nuna waiwaye na ila man yashmatu bi wafati zuwa wanda ke farin ciki ke jin dadi game da mutuwata wala akhus bi hibai illa ahibai bana ke banta da kyautuka na illa ahibai sai ga masoyana wala astadibu lidai bana neman magani ga cuta ta gaira a widda'i sai a gun masoyana wala astadibu bana neman magani lidai ga cuta ta gaira a widda'i sai a gun masoyana lafazin a widda jam'i ne na wadid wadid ba wadud ba an gane ko wadid masoyi jam'un sa kenan a widda sai yace wala umalliku khullati man la yasuddu khallati bana mallakar da badadantata ga wanda baya tushe mun bukatata idan kace khalla bukata khulla badadanta shine wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba millata ibrahima hanifa wattakhadha allah ibrahima khalila kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fada inna allaha takhazani khalilan kama takhaza ibrahima khalila walau kuntu muttakhizan minan nasi khalilan lattakhaztu ababakrin khalila shine yace wala umalliku bana mallaka khullati badadantata man la yasuddu khallati ga duk wanda baya tushe mun bukatata wala usaffiniyati liman yatamanna maniyati bana taci niyata da kokari na liman yatamanna maniyati ga duk mutumin da yake gurin mutuwata maniya mutuwa kamar yadda wani mawaki yake cewa wa idza yake cewa wa idzal maniyatu anshabat azfaraha alfaita alfa tamimati la tanfau sai yace wala ukhlisu du'ai liman la yufimu wi'ai bana tsarkake addu'a ta ga duk mutumin da baya cika min zakata da kudi wala ukhlisu du'ai yace bana tsarkake addu'a ta liman la yufimu wi'ai ga wanda baya cika min zakata da kudi wala ufrigu sana'i bana zuba yabona ala man yufarrigu ina'i ga wanda ke wohintar da ƙuryata duk wanda ke wohintar da ƙuryata baya taimaka mun to bana zuba yabona a kansa sai yace wa man hakama yace kai dana yace wai wane ne zai yi irin wannan danyen hukunci
istifham ne wanda yake inkari wa man hakama wani ne zai irin wannan danyen hukunci bi ana abzula ni in bayar da dukiyata wa takhzuna kai kuma ka taskance ta ka wa alina in tafsasa fadata wa takhshuna kai kuma ka kausasa halishi wa azuba ni in narkas wa tajmuda kai kuma ka sandaras wa azkuwa ni na rura wuta wa takhmuda kai kuma ka bice ta fa ma zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidi sai ya ce la wallahi rantsuwa nake da ubangiji na bal na tawazanu fil maqali wasna al misqali yace sanidi mu awu muke a wajen fada irin awu na suke ni duk kalmar da za ta fito daga bakin mu sai mun auna ta yace bal na tawazanu fil maqali wasna al misqali sanidi mu aunawa muke a wajen fada irin awu na suke ni wana tahadha fil fi'ali hadwan ni'ali muna dabrantar juna a wajen aiki irin dabranta wato ta takalma an gane ku yadda kaman haka zamu maka wana tahadha yace muna dabranta fil fi'ali a wajen aiki hazwan ni'ali irin dabranta ta takalmi yadda takalmi ba a yin daya yafi daidai ake yace hatta na amana tagabun dan mu amince ma wato kamun ga hatta anan bi ma'ana kai ai kai na amanar tagabu dan mu amince ma kamun ga idan aka ce kamun ga shine dai a Hausa ake cewa bugon hanci a sayi kayanka da abin da bai kai ba kimarsu ko kuma a bige hancinka a saida ma abu fiye da yadda kimar shi take misali a ce wannan abu kwata-kwata baya wuce jika goma ko mu ce baya wuce naira 10,000 sai wani ya bigi hancinka ya sayar maka shi jika 20 ko ya sayar maka shi 20,000 kaga ana an maka kamun ga an bigi hancinka kaya ne wanda kowa ya san ga kudinsa baya wuce 10,000 baya wuce jika goma ko kuma misali ka kawo kaya kayan nan naka kimar shi 20,000 ko mu ce jika 20 sai wani ya bigi hancinka sai ya saye shi 7,000 ko 8,000 ko 10,000 to wannan shine ake kira al-gabn kamun ga wanda ka koma babi na saye da sayarwa mas'ala ce mai zaman kanta duk wanda aka masa kamun ga wanda take mummuna to shari'a ta ba shi damar ya mayar da wannan kaya ya karbo kudin sa ko kuma ya mayar da kudin ga wanda ya sayi kayan shi ya karbo kayan sa idan aka ce at-tagabun kenan yi ma juna kamun ga kamar yadda ubangiji ta'ala ya ambaci ni na al-qiyama da wannan suna yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun malamai suka ce yinin da yan aljanna za su gaje gidan kafirai na aljanna wanda inda sun yi imani da ubangiji subhanahu wa ta'ala za su shiga su ma kafirai za su gaje gidan mu'minai na wuta wanda inda su wannan mu'minai sun kafirce ma ubangijin su za su shiga saboda kowane bawa yana da gida biyu ɗaya a aljanna ɗaya a wuta shine yace hatta na amanat tagabun dan mu amince ma kamun ga yi ma juna kamun ga wani ku fatta bagun kuma mu isar ma juna at-tabagun shine keta ma'ana mu daina kiyayya da juna shine yace wani ku fa dan a isar mana at-tabagun kiyayya da juna lafazin at-tabagun min ad-digin ne idan aka ce ad-digin wato kiyayya shine yake cewa wa inna ad-digna ba'da ad-digni yabdu alayka wa yukhriju ad-da'a ad-dafina shine ubangiji ta'ala yake fada am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allay yukhrija Allahu adganahum adgan jam'i ne na ad-digin kiyayya kenan shine yace wa nukufa dan a isar mana at-tabagun shine kiyayya da juna sai yace wa illa yace in ba haka ba dan mai yace falima u illuka dan mi nake koma shayar da kai wato illuni kai kuma kana illanta ni ma'ana kana sa mun rashin lafiya wa u illuka dan mi nake dauka kaka watastaqilluni kai ku kana kaskanta ni wa ajtarihu laka
ina tsururi gare ka watajrahuni kai ko kana raunanta ni lafazin ajitari ay aktasib gaya can am hasibal ladina jitarahu sayiati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkum shine yace wa ajitari hulaka ina tsururi gare ka watajrahuni kai kuma kana raunanta ni nabiyun kenan min aljurhini sai yace wa asrahu ilaika ina kuro zuciyata zuwa gare ka ma'ana ina famar kusantarka ga yacin wala kun fi hajamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa asrahu ilaika ina kuro zuciyata zuwa gare ka wa tasrahuni kai kuma kana rabuwa da ni wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf ga yacin kuma wasarrihuhunna sarahan jamila shine yace wa asrahu ilaika ina kuro zuciyata zuwa gare ka ma'ana ina kusantarka wa tusarrihuni kai ko kana rabuwa da ni yace wa kaifa yujtalabu insafun bi bayni yace wa kai takaka za a nemi wato tabbatar da adalci bi baimin wato da zalunci ai kishiyoyin juna ne ba sa haduwa zalunci da adalci ba sa haduwa kamar yadda wuta da ruwa ba sa haduwa a tasa guda shine yace wa kaifa yujtalabu insafun bi baimin yace ta yaya za a nemi tabbatar da adalci bi baimin wato game da zalunci wa anna tushriqu shamsun ma'a gaimi yace a wani lokaci ne rana za ta haskaka tare da duhun gilgije ai ba yadda za a yi rana ta yi haske matukar akwai duhun gilgije wa anna yace taqaqa tushriqu shamsun rana za ta haskaka ma'a gaimin tare da duhun gilgije wa mata ushiba wuddun bi asbin yace kai a yaushe ne wai za a kulla kauna bi asfin akan tilas a ce dole kawai sai kaso abinda ba kaso abeyuwa yace wa ayyu hurrin radiya bi kubati hasfin yace wai wani dani zai yarda da tsari wanda yake na kaskanci na wulakanci sai yace walillahi abuka haisu yaqulu sanin ko kuma bubbugar sanin mahaifinka na ga Allah subhanahu wa ta'ala lokaci ya dan tafi go to na yaya aji kwaza na araba ta biyu to insha Allah kenan nan ya kamata mu dakata da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika.